jikina kin zamto mini jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadin kici a zuciyata na baki rayuwa ta yarda ke bani rayuwar ke kima ruhin jikina kin zamto mini jinin jikina yarda da ni mai zauna. Menene kake ta gani? Kausar kenan. Amma dai kullun kin san labarin giza bai wuce na koki ko? Gaskiya ban fahimce ka ba. Kausar, nakan tambayi kaina tsakaninki da farin wata waya faske a ido na. Amma hakikanin gaskiya shine idan na kalli farin wata sai in ga fuskarki. Kuma yayin da na ga fuskarki sai in tuna da farin wata. Gaskiya Kausar, wannan shine dalilin da ya tabbatar min da cewa ina son ki. Me yasa ku maza so yake mai da ku marasa hankali ne? Da zarar kun kyalle ido kun ga mace sai ku ce kuna son ta banda ka ci daraja kai classmate ina ne wallahi da sai na tsinka maka mari. Kausar, in dai ba darajar soyayya zance ba to ina yi miki albishir da cewa fuska ta kullun tana maraba da saukan marinki dare da rana. To shikenan za mu yi fara daga yanzu. Ruhin jikina kin zamto mini jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadin kici a zuciyata na baki rayuwa ta yarda ke bani rayuwar ke kima ruhin jikina kin zamto mini jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadin kici a zuciyata na baki rayuwa. Masoya ta kin zamto min hasken idaniya ta san nake na sabara abadin kici a zuciyata. Sannunku da zuwa. So nake kifata sai hankali ya kwanta ki ce da ni kike yin soyayya har zuciyar ke kima ruhin jikina kin zamto mini jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadin kici a zuciyata. Soyayya ta kin zamto min hasken idaniya ta san nake na sabara abadin kici a zuciyata na baki raga mata zani ke kai ne inda zana huta ni so nake kifata sai hankali ya kwanta. Umar, dama mun zo mu baka shawara ne akan soyayya tsakaninka da Kausar saboda mun ga irin rashin mutuncin da take ma muka ga ya kamata mu zo mu same ka mu baka shawara. Dama na ji an ce wai akan soyayyar Kausar ka sallama fuskar ka gare ta kullun sai ta mare ka.
shine muka zo mu baka shawara a game da haka. To nagode, amma ina so ku sani cewa shi fa so makawo ne, kuma zan yi amfani da cutar makantarsa ne muku abin da baku taba yin zato ba. Idan kuka ƙara zuwa nan, ta magana waya raba ni da Kausar. A kan ki na rufe ido duk makiyin ki za su zama gawa. Tena ni na riki ni ya inganta ba ne duba kowa. Na yi wasan ki kawa ba mai miki sa. Ya ce na ba ma kullum buɗe zuciyata da rufewa. Ye ruhin jikina kin zamanto mine jinin jikina. Na baki rayuwata yarda ke bane rayuwar ki kima. Masoya ta kin zamanto min asken idaniya ta. San nake na sabara abadin ke ce a zuciyata. Na fuskanci kamar baki san me yaso ba. Kuma ina son na shaida miki cewa hukuncin da kika yi wa fuskata akan soyayyar ki ta yi mini kadan. Shi yasa nake so muninka yadda zan fi jin zafi kamar sau 100. Shi yasa ma na siyo sabuwar reza domin ki saka ta a jakarki. Kullum ki yanki jikina da ita, wataƙila hakan ya tabbatar miki da cewa ina son ki. To barka ji na faɗa maka, ni ba yar ta'addaba ce ba da zan dinga yawo da reza a cikin jakata. Amma ka aje reza a wajenka idan har kana so na da gaske. Kullum mun haɗu ka yanki jikinka. Ye ruhin jikina kin zamanto mine jinin jikina. Yarda da ni mazauna Kausar abadin ke ce a zuciyata. To idan hakan yayi miki, mu fara daga yanzu mana. Yarda ke ba ne rayuwar ke kima. Masoya ta kin zamanto min asken idaniya ta. San nake na sabara abadin ke ce a zuciyata. Na baki raga mata zani ke kai ne inda za na huta. Ni so nake ki furta sai hankali ya kwanta. Ki ce da ni kike yin soyayya har zuciyar ke kima. Ye ruhin jikina kin zamanto mine jinin jikina. Yarda da ni mai zauna har abadin ke ce a zuciyata. Na baki rayuwata yarda ke ba ne rayuwar ke kima. Kin zaman a kundin hajiyar da bani baiwa kowa. A kan ki na rufe ido duk makiyin ki za su zama gawa. Ye ruhin jikina kin zamanto mine jinin jikina. Yarda da ni mai zauna har abadin ke ce a zuciyata. Na baki rayuwata yarda ke ba ne rayuwar ke kima. So mai sanani tunda haka ke kai min. Dan so na rayi mi soyayya har jinin ki aka sa min. Kullum kina zuwa ki tambaya ta me zan so ki dafa min. Hakan na da dada min sai ki ya saukaka min duk damuwa ta. Ngare da ke ba za ya zama ta cin tirawa.
sannan ku da zuwa. Rifa'i yanzu ban ji zafin da nake so na ji akan soyayya ke ba. Shi yasa kawai na yanke hukunci cewa ni fa zan kashe kaina. Zan raba kaina da rayuwar nan. Kawai ni zan tafi in kyale ki Kausar. Kausar dan Allah in nemi ki laifi ki yafe ni. Abokina, ka kyale ni, ni fa kawai zan kashe kaina ne dan Allah ka kyale ni. Kashe kaina. Ni mai zauna da abadin kici a zuciyata na baki rayuwata yarda ke bani rayuwar kike ma masoyi hakika nayi kuskure da ban yarda da soyayya ba cikin idaniya ina son ka sani ina buƙatar ka a rayuwata da abadin kici a zuciyata fiye da yadda nake buƙatar ruwa abinci da iska saboda na auna soyayyarka ma'auni ya tabbatar min da cewa idan har na rasa ka ba zan iya rayuwa ba ba ke raga mata zani ke kai ne inda zani ke kai ne tana ni na da ke ni ya inganta ba ne duba kowa na yi wasan ki ka ba mai miki sa yace na ba mu kullum bude zuciyata da rufe ruhin jikina kin zamto mini jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadin kici a zuciyata na ba ke rayuwata yarda ke ba ne rayuwar kike ma ruhin jikina kin zamto mini jinin jikina yarda da ni mai zauna har abadin kici a zuciyata na ba ke rayuwata yarda ke ba ne rayuwar kike ma masoyiya ta kin zamto min hasken idaniyata san da ke na saba har abadin kici a zuciyata na ba ke raga mata zani ke kai ne inda zana huta ni so nake ki fita sai hankali ya kwanta ki ce da ni ki